Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shi annabi Adam ya roƙi Allah gafara, ya yi tuba kuma Allah ya yafe masa. Don haka sun haifi yara da jikoki da yawa a nan doron ƙasa kenan, wanda su ne suka kasance tun daga wani lokaci har zuwa ga mu yanzu da muke rayuwa. Yanda aka haifi wannan 'ya'ya da yanda suka haihu suka hayayyafa an samu ikhtilafat ɗin malamai da kuma ara kala-kala da abubuwan da ya zo a tarihi ya zamanto daban-daban yanda aka wani haihuwa. Wasu sun ce da aka haifi Habil yana da 'yar uwa Qabil, wato 'yan biyu ne. Shi ma Qabil yana da 'yar uwa, su ma 'yan biyu ne. Sai ya zamanto Qabil ya auri 'yar uwa Habil, Habil ya auri 'yar uwar Qabil. To amma mu abin da ya fi shahara a gurin mu 'yan shi'a kenan shine Allah ya aiko hurul ain guda biyu daga aljanna. Ɗaya sunanta Nazala, ɗaya Manzila. Kuma Allah ya umarce su da su kasance su ne mata ga waɗannan, wato ɗaya su ta kasance matar Habil, ɗaya kuma matar Qabil kenan. Kuma daga haka ne suka fara hayayyafa suka haifi yara mai yawa. Da bayan sun haihu 'ya'yansu sai zamanto suna auren 'ya'yan juna, kaman sun kasance kenan 'ya'yan wannan 'ya'yan shi zai aure 'ya'yan wancan, wannan kaman yadda ake aure a yanzu. Wato ya zamanto ɗanwa da ɗan ƙani, haka aka yi wannan auren daga baya, haka kuma aka ci gaba har zuwa yau kenan. Allah madaukakin sarki a aya ta 1 a suratul nisa'i a tsakiyar aya yana cewa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Shi Allah madaukakin sarki shine ya yada mata masu yawa da maza masu yawa daga su annabi Adam da Hawwa kenan a doron ƙasa. Suna nan suna rayuwa sai ya zamanto akwai bambanci mai girma tsakanin Habil da Qabil. Shi Habil mutumin kirki ne, mai ibada ne, mai bautar Allah ne, mai kyautatawa iyaye kuma mai takawa. Shi kuma Qabil bil'aks, shi wato Habil yana shi Qabil yana, ba girmama iyaye, ba bautar Allah, ba ibada, ba abin da ya dace. Sai zamanto annabi Adam ya sanya Habil a matsayin wasiyin shi, tunda shine mutumin kirki. Anan ne Qabil ya ce bai san zance ba, saboda me za a yi haka? Shine babba, shine wanda zai zamanto ya gaji mahaifinsa kenan. Sai annabi Adam ya ce musu to ai Allah yana karba ne daga masu takwa, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sai ce ai shi fa bai san zance ba, ai ba shi a ganin shi, ai shi ba Allah ne ya ayyana hakan ba, shi babansu shine ya sanya hakan. Sai annabi Adam ya ce to shikenan, abinda za a yi shine za mu roki Allah ya nuna mana hakan a zahirance. Sai Allah Ubangiji madaukakin sarki ya bada umarni cewa kowannen su zai iya bada wani urban, wato wani abu urbatan ilallah, saboda Allah kenan. Sai aka umarci kowanne abin da yake da shi ya dauka ya je kai wani guri ya ajiye. Idan wuta ta zo ta ci wannan abin to zai zamanto wannan abin wanda yake da wannan abin shine wanda aka zaba din kenan. Habil ya ɗauki ɗaya daga cikin tumakin shi, tunda shi ya kasance ne yana kiwon tumaki, yana kiwon dabbobi. Shi kuma Qabil yana noma. Sai ya ɗauki Habil ya ɗauki ɗaya daga cikin tumakin shi, wanda yake mai girma, mai daraja ce wannan tinkiyar. Ita wannan tinkiyar ta fi kowace tinkiya girma da daraja a gare shi. Wato tunda Allah Ubangiji za a ba wannan abin, shi a ganin shi dole zamanto abin da yake da shi din a cikin wannan dabbobin nashi ya fi kowanne kyau da girma da wannan. Shi kuma Qabil da ya tashi sai ya duba cikin abubuwan da yake noma din, ya nemi wani wata alkama wadda ba wai kyau take da shi sosai ba kuma wata daraja ba, irin dai abin da dai ba yanda za ka yi da shi din nan dai ka rabu da shi.